Ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wal Iqamatus Sunnah ta yi Allah wadai da kisan gungun al'ummar musulmai da aka yi a yayin Maulidi a jihar Kaduna, kamar yadda shugaban ƙungiyar Abdullahi Balalau ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa ƙungiyar Musulunci ta Izala ta yi Allah wadai da kisan kiyashi na harin wani jirgin sama da aka yi wa al'ummar musulmi a jihar Kaduna yayin da suke gudanar da taron Maulidi. Shugaban ƙungiyar Sheikh Abdullahi Balalau ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi bincike na gaskiya akan haƙiƙanin abin da ya faru kuma ta hukunta masu hannu a cikin wannan lamari. Lamarin dai ya faru ne a ƙauyen Tudun Biri da ke gundumar Afaka a lardin Rigasa a ƙaramar hukumar Igabi, inda aka yi kuskuren kashe musulmai da suke gudanar da wani taro tare da jikkata wasu da dama biyo bayan wani hari da jirgin yaƙi mara matuƙi na sojoji ya kai don farautar 'yan ta'adda. Sheikh Balalau ya yi jimami ƙwarai da gaske ganin yadda ɗaruruwan mutane suka rasa ransu a wannan lamarin. A ƙarshe ya yi addu'ar Allah ya ji ƙan musulmai muminai, ya baiwa waɗanda suka ji rauni lafiya, ya kuma kiyaye faruwar haka a gaba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasa ransu a yayin nuna soyayya ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji Allah ya bi musu haƙƙinsu, duk wanda yake da sa hannu a wannan aika-aikar Ubangiji Allah ya salwantar da shi ta wata hanyar, amin summa amin. Nan muke amfani da wannan dama mu baiwa iyalai da 'yan uwan waɗanda suka rasu a wannan aikin ta'addanci da aka yi, amin summa amin.